Barka da kasancewa da ni a bidiyon mu na wannan mako. So abinda zamu kera wannan mako shine wannan jirgin fefan da kuke gani. Zamu kunna shi kamar haka. Sai mu riga shi kamar hakan ga sai ya fure. Wow! So abinda zamu fara da shi wurin kera wannan jirgin fefan namu, zamu samu A3 kamar haka yanda kuke gani. Sannan sai mu lankwasa shi kamar haka. Bayan mun lankwasa shi kamar hakan ga, za mu fitar da layin ya fita da kyau kamar haka. Sannan sai mu naɗa shi kamar hakan ga. Nan gefen ma za mu naɗa shi kamar inda muka naɗa ɗayan gefen. So bayan mun naɗa shi sannan za mu sake naɗo shi ta nan gefen kuma kamar haka yanda kuke gani ina ƙoƙarin naɗa shi nan. So nan gefen ma za mu naɗa shi kamar dai inda muka naɗa ɗayan gefen. Bayan nan za mu juya shi kamar hakan ga, sai mu lankwasa shi haka yanda kuka ga na lankwasa shi nan. Bayan mun lankwasa shi ya fita sosai, sai mu juya shi kuma sannan mu sake naɗa shi kamar hakan ga. Nan gefen ma shi ma mu naɗa shi kamar inda muka naɗa ɗayan gefen. Bayan nan za mu sake juya shi sai mu tada kan kuma kamar haka. So bayan mun tada kan kamar haka, za mu sake juya shi kuma sannan sai mu dawo da nan da muka lankwasa kamar hakan ga yanda na dawo da shi nan. So yanzu abin da za mu yi, za mu wato naɗa shi biyu kamar hakan ga. Za mu naɗa shi saitin tsakiyar layin nan da muka fara naɗawa daga farko. So bayan mun naɗa shi sannan za mu yi dogon naɗi tun daga bakin shi har izuwa wato bayan shi kamar hakan ga yanda na yi. Ɗayan gefen ma za mu sake juya shi, shi ma mu naɗa shi kamar inda muka naɗa ɗayan gefen namu. Sannan za mu sa super glue sai mu sa a tsakiyar su kamar hakan ga, sai mu haɗa shi. Sai bayan mu haɗa shi ta bayan nan shi ma za mu sa mai super glue kamar haka. So wannan kuma tsinken toothpick ne za mu sa shi a ta baya saboda lokacin da jirgin namu yake tashi kada irin bayan ya riga harawa. So wannan kuma propeller da kuke gani, irin propeller nan ne da yara suke wasa da shi, so da shi za mu yi amfani a cikin jirgin namu. Sannan za mu samu scrap ɗin waya sai mu cire vibrating nashi kamar haka, sai mu sa a jikin propeller. So za mu sa mai super glue ya kama kamar haka. So muna da buƙatan guda biyu ne. Bayan mun same su sannan za mu zo mu samo kara mu yanka shi kamar hakan ga, sannan mu sa toothpick a jiki kamar haka. Sai mu kawo wasu toothpick guda biyu kuma mu sa su kamar hakan ga. So bayan nan za mu sa super glue a kan karan kamar haka, sai mu ɗauko motar nan namu da muka sassa ma propeller sai mu sa su kamar haka. So bayan mun sa su, abinda za mu yi yanzu, za mu ɗauko shi mu sa shi a cikin wato ainihin jirgin fefan namu da muka yi. Za mu huda ramuka kamar hakan ga yanda kuka ga na huda su a nan. Bayan mun huda su, za mu ɗauko su propeller sai mu sa kafafuwan toothpick ɗin a cikin ramukan kamar haka. So za mu juya shi sai mu sa wato super glue kamar haka saboda a manne da jikin fefan. So za mu sa shi ya kama kamar hakan ga. Abinda za mu yi nan shine za mu ɗauko batirin da za mu yi amfani da shi, sai mu san wani position za mu sa shi saboda ba anyhow za mu sa shi a jikin jirgin ba. So tunda na cire shi ɗin nan ta nan ne daidai, za mu huda rami kamar haka inda za mu tura batirin namu. So shi zai kasance a ta gaba ne kamar hakan ga. Za mu sa mai super glue saboda shi ma ya kama da cikin jirgin namu. So bayan nan za mu huhuda ramuka kamar hakan ga, sai mu sako wayoyin motar namu na nan gefen kamar haka yanda nake ƙoƙarin saka su nan. So za mu connecting ɗin wayoyin motocin namu da jikin batiri kamar haka yanda nake connecting ɗin nan nasu. Wannan kuma switch ne wanda za mu riƙa kunna jirgin namu da kuma kashewa. So za mu connecting ɗin wayoyin kamar haka, sai mu sa sellotape a jikin wayoyin namu na nan gefen. Wow, mun gama a jirgin namu na wannan makon. So gwaji za mu kunna shi kamar haka kamar yadda na gaya muku. Mun kunna shi kamar haka sai mu jefa shi, sai jirgin namu ya fure. Wow! So a nan muka kawo ƙarshen bidiyon mu na wannan mako inda muka kera wannan ɗan ƙaramin jirgin fefan.
So idan kana so ka kasance da mu a mako na gaba to ka danna subscribe, sannan bidiyon mu na wannan mako ya burge ka, ka ba mu like. So sai na ga ku a mako na gaba. Na gode.